بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin aibi mabayani. Ma'ana aibi mabayani misali aibin nan na magana ne ko na aiki ne. Aibi dai wani abu da bai dace ba. A cikin ma'amala da kunya da kara bai dace ba. Idan ka aikata wannan aiki ne da a ce ko da ba a ce sabo ba ne bai daidai da mu'amaloli ko al'adar mutanen wannan watan wajajen ba da kai wannan aikin, wannan shi ake ce ma aibi. To fassarar mafarkin aibi mabayani ga abin da shi Abdulgani Annabulus ya faɗa a cikin littafin sa Ta'iru mujalladi na farko shafi na 243 yake cewa shi aibi mabayani kuma mai samuwa kwatsam, wannan wasu ɗabi'o'i ne mutum zai canza wanda suke ba su da kyau da kuma sufofi wanda suke lalle hakika sufofi ne ko na sa sutura ko na abu makamancin wannan ko na ado wanda bai dace ba bai daidai da wannan ɗabi'un wajajen ba mutum zai yi. Mawarkin ɗabi'u wanda suke fararru ko a ce a kwatsam suka samu hakika yakan sa mutum ya canza halayensa wallahu a'lam.